shine kuma yanzu shawara da nake so in ba mawaƙan mu ina son da Allah mu zama mutane masu haɗin kai mu zama tsintsiya ɗaya madaurin ki ɗaya gaskiya mu daina jin haushin junan mu a duk lokacin da dan uwanka ya samu abu na farin ciki sai ka kai shi farin ciki tabbas ba wai ka rika jin haushin shi ba a zuciya ba don ka gani ya tai gaba sai ka don ka ga ya zan wani abu sai ka rika jin haushi kuma ana tare idan kana wannan abu ko ina baka tayya to ka gani ko kana da wani kai kana gani wani ina yanzu sai kai ka shi ta kai ki wai saboda ba kai bane yawa ka gani kuma wai ana tare kuma ana zama tare wannan bai da kyau to duk wanda ke wannan ko ina bai tayya kenan a gyara inda kace dai kuna kuce yin na kanku komi da komi kenan ba ku samu taimako kenan ko ko ya ne cire da kace yi mutane wani suke da ƙananan kaɗan suke da manya suke wani kira kake musu to kiran da zan yi ma manya shi dai ne yana da kyau a ce an tallafa mana cikin wannan tafiya da muke yi gaskiya yawa har da yake dai daga cikin mu akwai wanda suke samun tallafi waɗansu suna samun tallafi waɗansu ba su samu kenan kai kana samu ko ba ka samu kenan yanzu dai to gaskiya a halin yanzu dai ni dai nake tsaye da kaina dai a gaskiya a halin yanzu duk abin da kace yi dai kai duk abin da nake yi da ni nake daukan ma kaina nauyin komai amma kamar yadda na faɗa ne da zu ban cire yaro ban cire babba ban cire mace ban cire namiji ba duk wanda ya fito min ya ji zai iya tsaya min zan bi shi sau da kafa mai aiki gaskiya ɗan na suke nan kacin mu zo tun da na Nigeria ko mawaƙin Niger ko mawaƙin Nigeria kin su wani ne buge ka da yasa kai ma ka shiga kace sai kai dandalin sa kuma sai kai mawaƙi tun da akwai to gaskiya dai mutumin da dai wanda ya ƙara annaji ina in zama mawaƙi yawa gaskiya shi ne M Sharif kwarai ku okay sabida ni ma abucin sauraron waƙoƙin shi ne sosai to ne shi ne kake ta saurare sai da kace kai sai ka zama mawaƙi sai ka zama dan da muke ne ko yawa sauraron shi da nake kwarai shine ta nuna mun nima wanda suke kallon ka a daidai wani lokaci kiran ka da karshe wanda zaka yi musu kenan M NASS to kiran da zan yi ma masoyan mu shine sai dai mu ce mun gode da irin kulawar da kuke bamu gaskiya kuna kiran mu kan kira kan kira kuna jin daɗin ayyukan da muke muku gaskiya muna jin daɗin irin wannan kula da kuke bamu kuma ku daɗa yi sabida idan ba ku yi ba za mu ji ƙarfi ba yawa kenan ƙarin gwiwar da kuke bamu kullum shi zai sa mu ji ƙarfin yin fitar da wani abu gobe